sai mun ga Mubarak ɗan Kano. Mubarak ɗan Kano. Ɗan Kano. Mubarak ɗan Kano. Ɗaukaka ta rabbana ce. Shi sunan jini ne. Shi ya saka mu jone. Kaunar da mun kai wa Mubarak za mu je magana. La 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 la. Mubarak ɗan Kano sai mun ga Mubarak ɗan Kano. Mubarak ɗan Kano. Ɗan Kano. Mai gari ya yi kun, ya kuma ya yi kun. Magana da nace gaskiya ce wai abin da aka faɗa magana da kaji gaskiya haka ba shi ma ya ji yana magana wani gaskiya ce tsakani da Allah da duba maganar nan a duba maganar nan ba zai yi wa ibiyara in gurgun a raba su da gari ba su ta yi dama mai gari sai da na gaya ma a raba yarima da wannan yaro dan gidan malam Dauda wannan yaron ba mutumin arziki bane tunda ya ga abokin shi ya tai dama wannan me suna ma wannan din nan dan malam Hashimu dan malam Hashimu tunda ya tai mai yiwa ma sun kashe shi ba a san inda yake ba kuma za su kawo mu abin ruwa na yahudanci wanda mu nan karkara ba mu saba ganin su ba za su bata mu yara kai wannan da wata shegiyar rigarka Allah ya ƙara nisan kwana. Me zai ce ne? Allah ya ƙara nisan kwana. Na ba ku da dana yanzu ba ka jin magana kai ma. Ba haka bane ba. Sarkin noma me kake son cewa ne? Allah ma da ba ai wannan abun alfahari. Yara sun yi noma an samu albarka. Ai ya kamata a ce su je gurin nan su je can arziki ne za su ƙara samu abubuwan da ba mu da su. Kaga can ma za su je su samu. Kuma baba idan na je birnin zai sawo ma keke mai tuka kai shi Allah sai ba zan yi ma lima wallahi zai gaskiya ba tsakanin Allah ba gudu wannan da mai dan baki cikin mu ne da mun mun lura a fara na akwai mana godiya nake godiya nake magana ba na kana Allah Allah ƙara nisan kwana kuma wannan malam nan bakin ciki da ma yake kan wannan mukamin da wannan da aka bayar gari ina da dama dan bakin ciki ne uban shi yanzu a ba wannan mukamin da aka hana shi mai gari ina da magana shiru ne ba magana yaro faɗi magana da gari na yi alƙawalin in na je binni zan zo duka da man haɗu da Mubarak ɗan Kano zan zo duka a hida ma duka garin nan titi duka garin nan sai an mai titi gaskiya ne abu dukkan shi garin nan da man haɗu da Mubarak ɗan Kano mu alan mu ta kau da man haɗu da shi mai gari na yi alƙawarin zan zuba muku duka kwalta ta titi alhamdulillah Masha kaka da ma da baki ciki azikila zuwa ga akwai duk wani mai zama fara nan bana biki Allah wani mai zama fara nan bana yi Allah ƙara nisan kwana ranka ya dai a dai diba maganar nan dan gidan malam Hashimu shekarar shi 8 ya tafi ni ranka ya dai har yanzu bai dawo ba a dai diba maganar nan ranka ya dai a dai diba ranka ya dai gonan nakin mu suna buƙatar sassabe da cire dawa da cire gero nace wannan za a kawo jijjani ka shuka kuma Allah ƙara ma da Allah ƙara ma ya yi sarkin noma da cewa falo baka yarima Allah ƙara yi sauka na yadda ka je binni Allah gwaram da ya bakai shirye su mutu na bakai shirye su mutu sai mun tafi Mubarak ɗan Kano, ɗaukaka ta rabbana ce. Shi sunan jini ne, shi ya saka mu jone. Kaunar da mun kai wa Mubarak za mu je magana. La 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 la. Mubarak ɗan Kano sai mun ga Mubarak ɗan Kano. Mubarak ɗan Kano.
Ai dan Kano kawai zan je gani. Waye dan Kano kuma? Kai ina wo biki san da wannan magana ba kenan. Yo ai dan Kano wani shahararren dan wasan kwaikwayo ne. Kawai ni in gan shi hankali na ya kwanta. To kai yanzu dan wasan kwaikwayon zaka je binni baban ka bai sani ba? Gaskiya sai na je. To ba inda zaka je. Ka bari in baban ka yazo in ya baka sai ka tafi. Na magana ba ta. Ka babu inda zaka je gaskiya. Ka je ka tashi kamar da kayan na daki in ya dawo sai ka je. Gaskiya ni sai na je. Sai ka je ma ka ce? Gaskiya sai na je. To ni gaskiya ba da miyo na ba ka bari ka da kayan na daki in ba ka je. Sa'adatu. A'a mai gida. Dama kana cikin gidan nan. Ha nan me nake ji tun da zu. Wai ka ga yaron nan wai zai je wai ko binni ganin ko wane ne dan Sokoto kowa. Dan Kano. Wai ka ji dan Kano wai zai je gano wani dan Kano. Ni neman arziki za shi. Neman ganin dan Kano shine neman arziki. Neman kuɗi ko? Ba kai. Jalo. Allah ya kiyaye. Yanzu mai gida kai kace ya je binni? Ina zo ki. To ni gaskiya ba da miyo na ba. Gaskiya. Akwai tamu da ke. Je binnin nan ba. Jiji ce kin ga kin mutu shegen miya. Sai da je dai ka katsa yanzu nan. Wallahi akwai tamu da ke. Shige daki mu je. Na kanshi. To wallahi yanzu duk abin da ya samu dana wallahi ni ba zan zauna ba gidan mu zan. Aha aka kin da baki tafi ba. Uban me kike ci a gidan naku? Tuwon dawa. Zuwa ki gidan nan cikin zama wata abun bulki da ke kin yi bulbule. Wallahi. Zuwa ki ba min gida. Sai sun ga Mubarak ɗan Kano. Na ganka da jikka, ina za ka da jikka? O baba, wallahi wata taya ce ta kama ni ta gaggawa zuwa Benin. Binni? Baba, Benin za ni. Baba wani dan wasan barkwancin nan ne za mu je gani sunan shi Mubarak dan Kano yana Benin. Baba, da na je mun ga Mubarak dan Kano kuɗi ne mun warware mu al'alan mu na duk ƙauyen nan ko zan dauke mu su baba. To ina za ka same su? Yo ai baba yana nan cikin da mun je Benin za mu gan shi tunda ba boyayye bane sananne ne. Amma je mun tambaya na ina za a nuna mu inda yake baba. Kuɗi inda kuɗi ne baba zan dauke duka matsalan nan kawai zan sa mu ba titi baba da na dawo. To Allah ya kiyaye. Amin baba, amin baba, amin baba, amin baba. To baba, na gode. To baba. A dawo lafiya. Ɗan Kano. Gobe masu wasan shirye-shiryen Hausa za su zo garin nan za su fara wasa. Wasa zaka ci ba? Ba liman, annan fa na zo na zanar da kai na baka wani abu. Ka ci kuɗi liman. Shi! Daga yau ba ke ba shi. Alƙur'ani babu ne ne ya kullu. Kira Allah gafara can. Ya indo. Hako indo. Kana so na? Ina son ki. Me za ka min da zan tabbatar da kin jarumi ne yadda zan manta da shakundum. Haba indo. Wa zai kalli zuƙeƙiya kyakkyawar yarinya kamar ke ce baya santa. Daure miki. Daga isa muku ku jefa miki rijiyar nan. Jefa rijiyar can. Ka yi haƙuri, wallahi yaron nan ba zai kuma. Ba shi ba ya ta. Shakundun ɗin ne ya ce yana son ki. Ni ba ya ce yana so na ba ni ce nake son yi. Gaskiya magana ta Allah 'yan wasa Hausan nan ba sa kyautara. Ba ka santa me za ka faɗa? Na tsane ki ba na son ki. Me kuka zo yi nan a nan gun? Kana son ka. Juyo. Ɗo wawanki. Juya mai.
Lafiya? Duk abin da ya samu da ɗanka, kar ka zargin kuwa, kawai ka zarge ni. Mai gari ne yake neman ka yanzu nan. Me ya faru? Muka je kaji. Ba a kamu rabon gado kamar yadda ake kamun karasa. Ai na ka samu Mariya. Rawanin mai garin. Ko dai ka fara son Indo ne yanzu? Me kawo ki nan? Ni kawai ka fita daga harkata. Ta shiga uku fa. Ni na me? To ban sani ba ko a asibiti aka yi mana canji. Ni fa gaskiya zuciyata na ji ta fara san shi. Na rantse da Allah sai na yi kisa. Shakundin hadda ni? Ni ma ba ni zan tantance ba. Danko ne zai tantance. Kana dai son na ko? Ina son Indo. Zago min mai gari. Me? Gari? Na'am Shakundum. Na kun tunduma hawa uwarka. Me kuke so ai mai? Wannan shiri mai suna Shakundum zai dinga zuwar muku a duk ranar Juma'a a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Za mu fara ɗora muku shi daga ranar 22 ga wannan wata. Kada ku saki a baku labari. Shakundum. Yarinya in aka aure ta to ta ga miji zai mai da ita baiwa to ta mai da shi bawa. In ya kai hannu yin ware ta gaura wata. Gidan sawarawa. Mazan ne basu da tabbas yanda kika san a teburin cata aka ciyo. An yi miki faɗan. Kira mana. Ni kike ga yawa haka? Me kika yi ma kike tambaya ta? Amma ba ki ba sanin cewa kun gurma jiya ina bace da yau. Kana ji kana ce maka wani ma ba ba? Gidan zawarawa ta kwakiya da turka-turka cikin salallai zai bambance maka menene bambancin zawara da kuma ƴan mata haka zalika idan aka samu kunnan kashi menene dalilin haifar da su. Gidan zawarawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam ta cuce ni ta kashe min aure. Kai ma Allah ya shirye ka. Dan kai ma din kana bukatar shirya. Ni abun Allah nake neman tuba ba gun wani kato ba. Kato? Ni ne kata? Shafa ka ji. Ya tunga kuma ya ba su goyon baya mahaifinsu ne amma kuma kashi daga misali ya daura kuya ne ta tana ci masa ganda. Menene sirri kuma menene dalilin haka? Ko alkali ne ina sai da kyana ko shari'a ga ake ji. Sai ne sai mun kazaki ne zabga mata ƙwariya. Gidan zawarawa kamfanin Kintata TV suka ɗauki nan kamun wannan ƙatacin shirin mai suna Gidan Zawarawa. Wanda ya sa kuka da zawarawa ne? Me matsalar ku da su? Baka zuwa ka bada ka karɓo bashin kaza? Kwana nawa ne zaka maida musu? Tura ce ke da za ka karɓo bashin kaza? Gidan Zawarawa. Bashirin shirin Sabi Abdullahi Bici ba da umarni Ismail Khalil Ja'in Mahi. Gidan Zawarawa. Kawo ki tawo gida. Ɗuri ne. A kan mahaifiyarka zan huce. Na rantse da girman Allah mugun tsinan na duka zan mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne zaki da kasan ma. Da na kawo masara cewa ne ita za a rika ci kullum. Kowa ya so sai aure ni sai ce gidan mu ba sa zama aure. Turkashi lalle kan in nan aka fara. Turkashi lalle ko an dauko ruwan dafa kansu. Turkashi lalle mahaifinsu shine uban tafiyarsu. Turkashi a ina gidan zai kare kuma daga ina ake bude kobarsa. Gidan zawarawa. Ba zawara nan uwar san banza. Allah ya baka sa'a. Haihuwa ta kai, za ta zo kaina tana mun faɗa. Bashir sai ka sake ni. Ba zan sake ki ba. Bashir sai ka sake ni. Ba zan sake ki ba. Bashir in ka haifi cikin iyayenka, in kai dan halal ne, in kai haifaffe ne cikin Saude da Abubakar. Bashir ka sauke mu. Wannan shiri na Gidan Zawarawa dama ce ta musamman da zaran ya fara fita kuna iya samun su a duk gurin 'yan downloading da suke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Gidan Zawarawa wani gidan sai mai mukulli. Kin san wallahi idan ban zo gidan nan naku na dan samu background mai kyau ba na iya samu in post hotuna na. Okay, sai ki ta yi ai. Mu din da ashe akwai saura. Sannu broda. Waye ya gaya maka cewa kana da saura har yanzu? Ko dai idan ki ne ba sa gani? A'a. Ai ni wani santalelen saurayi na gani a gabana. Ke ya kika gani? Ina zaka je a cikin daren nan? Get together za mu na abokan. Sai ina kuma? Nima. A taho min da tsaraba. Ya'ya mata fa jari ne. Wallahi ga waɗanda suka san amfanin su. Ya wuce waɗannan yaran na social media, yara ƙanana sa'annin jikokinka
suna haska surar su kai kuma kana bibiyar su kana kallon su? Ke abin da baki sani ba in Allah ya maka baiwa ka gode. I'm exhausted. Wallahi. Dan huta. Na rantse da Allah ba da ban ina da abubuwa a cikin wayan nan ba da a gaban ku zan ragargaza ta. Saboda me zaki fasa ta? Saboda na san zan mallaki wata a yau din nan. Your wealth and your children are only a temptation, whereas Allah with him is an immense reward. Ni ban dauki sarƙar ki ba saboda wallahi na fi karfinta. In kin san ke kika dauki sarkar ta ki fito mata da ita. Amma ni ban dauki sarkar ta ba. Sarkar 350 idan ina so postin ɗaya kawai a aiji ya isa ya siya min daranta ma ba ita guda ɗaya ba. Ki sai sarka ki bani kuɗi. Ba ruwanki da inda na samo ta. Ba fa sauran irin kayan da na saba kawo miki bane. Wanda Allah ya isa su ma za ta iya kama ni. Amma ke ba karamar ɗan iska bace wallahi. Na ga gidan nan ba kayan abinci don Allah ka taimaka ko sau ɗaya ne in sa a kawo ko da buhun shinkafa ɗaya. Sun ki taimake ni? Ki tuba idan Allah ya baki miji ki aura. Wannan shine taimakon da zaki yi. Wallahi zan fasa miki baki yanzu. Allah ya ba ku hakuri amma kawaye na iyayen su ba haka suke musu ba tarare suke yi. Suna musu addu'a su kuma suna ba su abun arziki amma baba ya iya da nuna masa irin arzikin da Allah ya bi ni. Suraya kin fi sati fa ba nan. Ko uwata da ta haife ni ga ta kina kallon ta. Ba ta mun katsalandan a cikin al'amuran rayuwa. Mun shiga uku. Sa mata ido nake sai abin da ta ga dama take yi domin alheri ne. Da kuma ni nan ma da ke gani. Rayuwar mu makaranta ce. Idan ka iya allanka ka wanke. The ultimate gigantic house of blockbuster movies, Maishadda Global Resources Limited, at it again with another blockbuster. Sarki Goma, Zamani Goma. Social media season can ka ake yi. Wata ta zo ta yi da kai. An yi gub da ni din sai me? Suraya kawata ce ta haka ne don ta ci ma wani manufanta. Suraya, I love you. I so much love Suraya. Sarki Goma, zamani Goma, da ke na fara da ke zana gama. Da kai na fara da kai zana gama. Sarki Goma, zamani Goma, littafin soyayya ta kai dubawa. Kai ne farko kuma ƙarshen labarina. Kai mai sanya barin zance, lallai soyayya ce. In yinta asara ce kai dan Allah ka dace. Sarki Goma, Zamani Goma. Sai cewa ake kin yi wa maman kawarki sinacin? Honorable nawa shi yasa nake ƙara son ka wallahi. Kuma ku yarda da zancen nan da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature ba? Gaskiya kake baya ji abida. Me ya zafi haka da zaki ga bakar magana? Sarki Goma, Zamani Goma. An MM Haruna's film, written by Yakub M. Kumo. Story build-up and produced by the king of the box office, Abubakar Bashir Maishadda. Professionally directed by the king of Kano, Ali Nuhu. Zan raunata ta. Banda kisa. Takardar mace ce. Kuma kana daga cikin san wa'anda za su tafi aikin hajji wannan shekara. Da wani kudin kika biya mu aikin hajji? Da kudi na mana baba. Wace sana'a kika samu? Sarki Goma, Zamani Goma.